Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai sauraro. Wani cikakken labari na bidiyo da yake ta yawo a social media akan mutuwar jarumin masana'antar Kannywood nan wanda aka fi sani da Kamaye. Wannan lamari ya tada hankalin mutane da dama da yake ta karaɗe social media akan hakan. To ga dai cikakken bidiyon nan zamu kama shi a cikin wani channel din tamu ba tare da dadewa ba mai suna Bigola TV. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka zuwa wani channel din tamu mai suna Bigola TV. To da Allah ne zuwan ka ne farko ka daure ka dangula mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu mai suna Bigola da kuke yi kullun da kullun kuma ba ku gajiya da kallon kayayyakin mu da zaran mun dora. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai albarka. To mai sauraro ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin kallon wannan cikakken bidiyo da mutane suke ta yadawa tattare da mutuwar jarumin masana'antar Kannywood din mai suna Kamaye. Wannan abu da yake ta yawo a social media labari ya karaɗe gari akan mutuwar jarumin masana'antar Kannywood din mai suna Kamaye, wanda a baya an taɓa yin posting din mutuwarsa alhalin ƙarya ne wanda aka yi a baya. Mutane da dama hankalin su ya tashi akan Allah ya yi wa jarumin masana'antar Kannywood din mai suna Kamaye rasuwa, alhalin ita kuma mutuwa riga ce tana kan kowa. Jarumin masana'antar Kannywood din nan mai suna Kamaye wanda aka yi ta jita-jitan mutuwarsa a baya, wannan jarumin a lokacin bai rasu ba, sai sa ake cewa Allah ya yi wa jarumin masana'antar Kannywood din mai suna Kamaye rasuwa, alhalin jarumin masana'antar Kannywood din yana nan da ransa, wanda kuma a yanzu haka jarumin Kannywood din babu wata matsala take damun sa balantana a ce yana yin wata rashin lafiya ko kuma wani babban dalili da mutane suke yada mutuwarsa. To dai gaskiyar magana tattare da mutuwar jarumin masana'antar Kannywood din mai suna Kamaye ba gaskiya bane ba. Mutane ne kawai suke ta yadawa 'yan social media akan cewa jarumin masana'antar Kannywood din mai suna Kamaye ya rasu, amma Allah ya shiri masu yada wa'annan abubuwa sannan kuma ya taimake mu gabaki daya. Sai wannan jarumi dai mai sauraro ga dai cikakken bidiyon da kaji abin da yake faruwa da wannan jarumi ba mutuwa yayi ba. To da me ra'ayinka tattare da mutanen da suke ta yada wannan rahoto a tattare da jarumin Kannywood din mai suna Kamaye? Ya kamata a ce ka je kasa bidiyon mu ka mana comment domin muna yin duba da duk comment din da soyayyen mu suke mana a cikin wannan channel din tamu mai albarka. Mun gode da gudunmuwar kallo da kuke bamu da zarar mun dora bidiyon mu a cikin wannan tasha. Kar ka manta dai da dangwala subscribe da kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labarai kuma daga wannan masana'anta ta Kannywood daga channel ɗin nan mai suna Bigola TV.